DJ Mbash, mix it. Allah mai girma shi ya ce biyo aure sunna rasulullah nan ne sai an jure aure lokaci ne kun yi kun dace har ya lokaci yayi ango lokaci yayi hafsatu lokaci yayi Kapsul lokaci yayi kayo aure auren soyayya an daura auren soyayya an daura ga kapsul ya zama angon Hausa ci da shanta yana wuyanka harkokin kullum yana wuyanka iliminsa suturar jawa yana wuyanka kula da lafiyar ta da komai yana wuyanka Hafsatu ke mana dawo gare ki na san ki da haƙuri ga ki da kirki dan kin nisa da iyaye a gare ki Rige mijinki gangam matar kirki matar kirki amarya lokaci yayi ango lokaci yayi Hafsatu lokaci yayi Kapsul lokaci yayi auren soyayya an daura auren soyayya an daura ga makapsa ya zama angon Hausa Makafsan mutane na ka huta Allah ya ba ku zaman lafiya amarya Hafsatu Allah barku da kauna